Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. Wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ka samu MB guda 200 a kan layinka na MTN a kan naira 50. To, abinda za yi kawai da ka biyo ni. Inda za ku idan kun shiga keypad nan ku yi ku danna *131*25# sai ku yi sannan yana muku idan kuna so ya ƙara maimaita muku bayan kun siya. To idan har layin ka zai za ga ya sa ma ba isassun kuɗi a cikin layin ka, to inda ka ga haka layin ka zai, amma inda ya ga saɓanin haka to layin ka ba zai yi ba gaskiya. Yawwa ni na riga na siya, bari in duba in nuna muku balance ɗin yadda data take. Mun gani ga ta 200 MB za ta yi sati biyu, za ta yi ta ƙare. To wannan kawai shine abin da za ku yi. Allah, idan wannan ne farkon zan ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun bidiyon mu tare mun ɗauka. Yawwa mun gode.